Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da masoyana da ma wa'inda ma ba sa suna. Wannan gaskiyar ta shafi kowa, riga ce mara wuya, daidai wuyan kowa ce. Wannan matsalar da ta faru mun jahilci al'amari. Sannan na raina mana ajawali dukanmu, daga mazan mu har matanmu. Wannan matsalar duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru akan dan adam. To tun kan haifi uwar mai sabulu bar bela da farinta, Allah ya rubuta tun kan halicci annabi Adamu zai faru kaza da kai koke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa. Duk wani mai jin harshe na to ya haƙuri, zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda. Wai har Yahuda su je su kirkira abu yana faruwa a cikin su, yana faruwa a can yo koda ya zo cikin mu ko mun gan shi ko ya shigo cikin ɗakin mu ya isa ya hana mu je jam'in sallah? Akwai wani abu da ya isa, akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah? Muna musulmai, ku wa zuciyarku da kanku adalci. Duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci, to billahi allazi la ilaha illa huwa tun kafin dare masa ya tanadi me zai je ya ga ubangiji. Ni ba wa'azi nake muku ba, ni mai neman kuɗi ne, amma an yi rashin hankali, shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taɓa tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe ba ta zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya kirkire shi shine zai kawo maganin sa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar idi za ni a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi, na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah, kuma ka tafi an ja an yaɓo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jam'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka, manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka, an ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja, corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hawo mota an ɗebe su, an yi daji da su. Su kuma in aka kai su me ya kashe su? Kaga an guji corona, an dawo wajen corona ba? Ka gudo mata, ka hawo mota saboda ka hau jirgi, an ce ka hau, ka taho a hanya, wasu sun kama, kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa. Babu shi, ƙarya ne, ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi ƙarya ne, propaganda ce. Mu ake son a daɗa zurmawa, a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci ku farka. Na ku Ado Isa Gwanja har kullum.